rinade da ilimi da addini da komai da komai wallahi ba kaman wannan kasa ta kawai amma ku ba za ku iya fahimta haka ba don ba abinda ka sani sai wannan wanda ya san abu biyu shi yake aunawa ya ga kaza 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 amma kai da ba abinda ka sani shi daya baka sani ba da ilimi da addini duk arewa ba kaman Kano Allah wana karantar da su su zo wannan ya zo daga Maiduguri ya zo daga kaza kaza suna mukyale su ana karantar